attajiri. Amma saboda yana so ya ƙure shi sai ya ce bari ya bi shi gida don ya bincika. Da shigar su gidan, sajan ɗin sai ya ci karo da jarida fitowar yau. Ko da ya tambaye shi sai ya ce ai abincin mage ne a ciki. Sajan ɗin bai yarda da haka ba, sai kokarin jarraba shi ta hanyar sa mai hannu ko zai kyafta. Da bai kyafta ba sai ya ɗauki wuƙa ya jefe shi da ita. Ta cake a gefen fuskar shi. Allah ya taimake shi bai nuna alamar razana ba. Hakan ne ya sanya sajan ɗin sai ya gamsu da cewa lallai shi makaho ne. Sai ya juya ya fita abinsa. Bayan da dare ya yi, ya fita ya tafi wajen cin abinci ya ci gaba da kaɗa fiyanansa. Can sai ga mata attajirin nan ta zo. Ta samu guri ta zauna tana tambayar ko ina yake. Saboda ɗan sandan ya gaya mata yadda suka yi da shi. Kuma ya ƙara tabbatar mata da cewa shi makaho ne. Shi ko yana ta sata kallanta yana mamaki yadda ta kashe mijinta amma kuma ba abin da ya dame ta. Bayan da gari ya waye aka tsinci gawa attajirin a bakin rafi. Matar ta gaya ma 'yan jarida cewa ya fita ne don ya halarci wani taro, kuma akwai kuɗi dala miliyan 10 a wurin shi, shi ne yasa aka kashe shi. 'Yan sanda sun kama wani bisa ga zargin kisan kai da fashi da makami. Suka tirsasa shi sai da ya ansa laifin da bai yi ba. Aka gabatar da yarinyar attajirin mai suna Simi da kuma matarsa sannan da shi wannan makaho domin su ba da shaidar yadda aka yi. Shi ko ya kasa cewa komai don gudun kada abin da ya faru da attajirin shi ma ya faru da shi. Yana ji yana gani aka laƙama mutumin laifin da bai ba. A tunanin shi komai ya zo ƙarshe. Bayan an rufe gawun mamacin, matar tashi ta yi bayani akan yadda aka kashe shi da dalilin da yasa aka kashe shi. Bayan da ta gama, tsohuwar nan maƙociyarta ta tashi ta je ta samu polis tana gaya musu cewa sam wannan abin da matar ta faɗi ba daidai ba ne. Saboda ta tabbatar da cewa akwai wani mutum da ya shiga gidan kafin mutumin ya dawo. Kuma bayan da mutumin ya dawo bata ga fitowar wancan mutumin ba. Saboda haka abin da ta faɗi ya sha bamban da abin da ta gaya wa polis. Kuma ta ƙara da cewa lallai duk inda ta gan shi za ta iya gane shi. Idan kun ji daɗin wannan shiri da Allah a yi mana like, a yi comment, a yi mana share. Mun gode ƙwarai da gaske, mu haɗu a kashi na gaba.